Suhana, me yasa kike so ki ga na kaskanta? Wace riba zaki ci idan mutane sun kalle ni? Me yasa kake so ka tursasa zuciyata da lalle suna so ka bayan ka san ba a yi wa so dole? So ba alfarma bane, mayar da halacci ne. Na nuna ina son ki ne saboda na gaji halacci gurin mahaifina. Suhana ta ce ba ta so na don ba ta da halacci. Mutum kuma baya bayar da abin da ba shi da shi. Idan kuna son ta gaji halacci, ku za ku nuna mata. Yanzu ma kenan da yake son yarmu bai mutunta mu ba, sai yaushe kenan zai mutunta mu? Ina so duk sanda na tashi Fadil in ganka, amma kaddara ta ce in yi nesa da kai. Wata wacce tafi da sa'a ta riga ta same ka, wata wacce kuma ba zan iya raba ta da burin rayuwarta ba, wacce take da kusanci da ni, wadda ba zan iya shiga tsakaninku ba. Wannan ne abin da kake so ka sani? Anisa. Bada san raina wani ke zan yi bankwana. Duk soyayyar da zaka yi ta babu riba a cikinta ba soyayya bane. So nake ka rabu da ni. So laifin zuciya ne. Ta yaya zuciya za ta aikata laifi bayan mu muke da iko da ita? Dan adam yana da rauni, Nadia. Kafi ni sanin abin da ya dace, Fadil. Sanda kake abin da ya dace ba ni na saka ka ba. Tabbas so yake ya kawar da ni a wannan duniyar domin ya samu ya mallake ki. Ko ka bar duniya ba zan karɓa soyayyarsa ba har abada. Anya Hajiya, kina ganin kuwa idan aka ci gaba da yin irin wannan abun auren yaran nan zai yi kuwa? Me yiwuwa ne mana idan kun ga damar ya yiwu. Duk irin abubuwan da kuka gaya mata ba za ta taɓa saba umarninku ba. Ko yanzu da take cin mutuncin dan uwanta umarninku take bi. Hajiya, kina tunanin za mu bi bayan yarinyar nan ta ci mutuncin dan uwanta na jini? Me ya faru? Ashe dama ji zaman da muke ba kauna ta kike yi ba? Wato ke ki cika burinki, ni kuma ko ogo da nawa burin ku? Mahaj, ɗazu babanka Alhaji Muktar ya zo. Na yi masa magana akan maganar da ka zo min da ita. Ya amince ko? Wato Mahaj, shi da kansa ya san bai cancanci ya nemi yata ba. Tabbija. Akwai abin da kuɗi da alfarma ba sa siyan sa. To ni kuma na maka alƙawari idan har kuɗi da alfarma ba za su iya kawo maka shi ba, to ba ni na haife ka ba. Suhana. Kar ka fusata ni, kar ka harzuka ni, kar ka bari na fita daga hayyacina. Duk wata mace mai daraja ce fiye da kowane abu mai daraja. Ko ka ɗauka ni akuya ce da take yawo akan titi kwararo da kowane kazami da jaki da dabba zai ɗauki mummunan aninsa ya taɓa ni. Idan ba za ka ɗauke ni a matsayin ƙanwarka ba, ya kamata ka ɗauke ni a matsayin matar wani, 'yar wani, ƙanwar wani. Idan so kake ka burge shedan, ai ƙanwarka ma mace ne, abinda nake da shi ita ma tana da shi, me yasa ba za ka je kai mata abinda kai min ba? Idan so sanadi ne, ai ka fi son ƙanwarka da ni, me yasa je kai mata ba?